Hello mai gida, gabaki ɗaya kayan da ka bani in saida in yi business na yi na samu ribar tawa yanzu ga kuɗinka nan suna cikin baƙar jaka haka yanzu tana hannuna yanzu zan nufo hanyar na kawo maka yanzun nan. Gaskiya kina lokaci cikin salo, kina lokacin lokaci, shi yasa nake matuƙar ji da ke wallahi saboda duk cikin wanda nake ba kaya kin fi kowa saurin kawo kuɗi sai kin zo ina nan ina jiran ki shikenan sai kin isa. Haba shugaba hada wani fasa kai haka gaskiya na ji daɗin hakan sosai wallahi abin hawa ma nake nema yanzu na fito daga gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me nema dan Allah inna lillahi. Saboda kin rena ma kanki wayo ki ga tantirin dan fashi ki rinka tambaya ta wai me bani jakan nan ta hannun ki duka ki dauko min wayan nan bani wayan nan to maza ware iskuri mare na ce miki kana motsa zan fasa kanka barawon banza maza mi komin jakan nan mi komin wayan nan munafiki muje ke maza zo ki mare shi zo ka kauda mai mariya wasassan bada mai an taya mai a han bada shi shege munafiki barawon banza an shi jakakki ware ki tahiyayki ba kai barawo ba munafikin banza wallahi sai kai gidan yari zaka ci ubanka wallahi banda tausayi ne kuli da kai na yanki naman jikinka nayi fata da kai wallahi sai na Aladin mai basira maza mu fece waza mu hambaɗe mu yawa kowa ya tsaya ke ma ki tsaya kai ma ka tsaya ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV mun gode masoya. Ramadan marhaba bika ya Ramadan sani da zuwa Ramadan marhaba bika ya Ramadan sani da zuwa Ramadan